wa zai baka bayan annabi. To bayan shi kuma sai wanne? To sai na tuna na bayan da nake capturing da ba za ka tsaya saboda abu daya da kai baka fahimta ba. Simple tambaya zan yi maka. A cikin nan adam da yake duniyar nan ko wanda ya taba rayuwa a duniyar nan akwai wanda zai iya maka wani abu, zai iya roƙa ma wata alfarma a wajen Allah ko ya roƙa ma wani abu banda annabi a cikin dan adam. Dan mu ba da Allah muke ba, da dan adam muke. Shi wanda ya bude baki wai a cewa zai baka, Allah zaka kalla ka cewa banda raini. So simple, abu ne simple, ya kamata a tambayi mutum menene ma'anar wannan abin kafin a yanke hukunci. Amma da wanda yake hukunci so babu wani kuskure. Ba reni bane ka ce Allah ya baka direct, ba reni bane. A raini ne ka ce wa Allah wa. Raini ne ka ce wa Allah wa. Ai daga jin an ce wa, dan adam ake nufi ba Allah ba. Simple. Suna ba ta gaba da ko? Idan na tambaye ka yanzu misali idan na tambaye ka na ce maka kai ba dan Allah ka tambaye ni ne abin nan, ni ka tambaya na baka ma'anar abin da nake yi, sai dai kuma musu kake so sai kai musu, ni kuma musu ba da lokacin sa. Kaji? Nagode Salahuddin. Yan uwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan da Allah ina so dan yi amfani da wannan dan dama idan yi tambihi zuwa ga lokacin mutane musamman Prof Ibrahim Makari da ire-iren su daga cikin manyan malamai da wato ainihin ɗariƙar Tijjaniya da masu hankalin cikinsu game da wannan matsala ta abin da ya shafi maganar da Alinu ya yi. Shi kanshi Alinu sako ne shi ma zuwa gare shi da ire-iren sa game da abin da ya shafi harka ta addini. Amma na farko dai bari in fara da Prof Makari. Prof Makari akwai wasu jawabai da wanda na dan yi tambihi a gurguje kwanaki game da bayanan da Prof Makari yayi game da wakan da ake yi wa zai baka bayan annabi. To akwai jawabin da mutane suka dauko suka alakanta shi da wannan waka wanda shi har Makarin yi wasu jawabai wanda za ku iya jin jawaban. Yana bukatar a je wajen malamai. Da gaske ne ana kuskure sosai cikin abin da ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a waƙoƙin da ake yadawa na yaban manzon Allah, da gaske ne. To idan muka ji jawabin nan da Makari yayi wasu nayi dan tambihi akai, a inda shi Makaran a cikin karatu yake cewa shi wanda ya irin waɗannan abubuwa a iya masa uzuri da jahilcinsa, amma shi kaman shi malami uzurin da za a yi wa wancan shi ba za a yi masa wannan uzurin ba. To kaga a wannan magana da Makari ya faɗa akwai gyara a cikinsa. Shin a komai ne musulunci yake yin uzuri akai a sadda mutum ya zo ya yi kadobara ko ya yi zilliyan kafa ko ya zamiya ko wani abu makamancin wannan, komai ne musulunci yake yin uzuri akai? Ba komai bane. Bar dan yanke ma mutane wahala. Ɗaliban ilimi dan Allah ku nemi wannan littafi, don wallahi muna da buƙatan karatu musamman a wannan zamanin, saboda ire-iren wa'annan malaman da suke zuwa suna ɗora mutane a cikin bata, ire-iren su in ba wai da irin karatu da irin research ka rika zuwa gaban malamai kai karatun keke da keke kuma ka rika bin abin biddika, mutum ya bi abin da natsuwa ya fahimta, to billahi la ilaha illa huwa akwai matsalar da za ta zo nan gaba kai ma sai ka bi su. Dala ga littafi nan, wannan littafin yana da matukar muhimmanci ku neme ta dan Allah ɗaliban ilimi. Gashi nan volume 1 da 2 ne, mujalladi na 1 da na 2. Me sunan littafin shine Nurun Fatawa Nurun ala Darb. Fatawa Nurun ala Darb. Fatawa Nurun ala Darb. Shi ma wannan shine volume 2 ɗinsa. Ga volume 1 ɗinsa a ciki duk wanda zai je duba a shafi na 241 zai ga cikakken jawabi da malamai suka yi hukumul uzr bil jahl fi umur tauhid. Yayi tafsilin jawabi game da uzuri gabe da jahilci a babin abin da ya shafi tauhidi. Babu lokacin da zan karanto abubuwa, amma na sauke mutane su je su nema su duba. Amma a takaice a gurguje abin da zan iya summarizing cikin abin da na karanta a cikin wannan littafi game da uzuri a babin tauhidi shine malamai sun yi classifying din abubuwan, ko sun wato ainihin classifying din abubuwan kaman gida biyu ko in ce gida uku.
shi yanzu Alinu ya zo yana jawabin cewa shi wannan magana ya faɗa ne da abin da ya shafi shi ga abin da yake nufi, cewa annabi shi zai roƙa maka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilin kenan hawansa kan wannan waƙar cewa zai baka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Da nan ya zo shi ya yi fashin baki ne. To barin fara da ɓangaren su makari da shi yake ganin cewa a iya yin uzuri ga jahilci. To ba a kowane babi bane, a babin tauhidi ba a yin uzuri ga jahilci sai in har mutumin da ya samu matsala game da matsalar da ya je afka ya yi ta bisa jahilci, yana guraren da ya zamanto cewa na farko ya jahilci abin, na biyu guraren da yake rayuwa babu asalin masu ilimin su ma sun jahilci abin da shi din yayi kuskure akai. To kaga nan a iya masa uzuri bisa jahilcinsa a sadda ya afka cikin wani abu na tauhidi, misali kan irin wannan babi na abin da ya shafi girman Allah da kuma janibin annabi sallallahu alaihi wasallama. To anan a iya masa uzuri saboda society din da yake rayuwa ko kuma wurin da yake rayuwa babu inda zai iya samun ilimi, ko kuma wajen ya zama mafi yawancin mutanen wajen jahilai ne, babu ilimin da zai tantance wannan har ya kai ga shi kuma ya afka wajen wannan abin. To kaga anan za a iya masa uzuri bisa ya jahilci abin ne ya aikata wannan abin. Idan kuma ya zama na inda yake rayuwa akwai malamai, akwai masana tauhidi da suke karantarwa yau da gobe, to bai da uzurin da zai zo ya faɗa cewa yayi abin ne bisa jahilci bai sani ba, ko kuma yace yana da wata manufa. Yanzu shi har Alinu zai kai matakin da zai zo ya magana kan cewa shi ga abin da yake nufi, shi ba malamin addini ba, dan wasan kwaikwayo ne, dan rawan drama ne, shine zai zo ya gabi magana cewa a harkan addini shi ga abin da yake nufi, wanda malamai su suke da daman da za su masa hukunci. Bai ma ta cewa tunda shi ba malami bane, ya bari malamai su yi magana cewa ga hukuncinsa. Amma ko da yake wayannan mutanen su makari sun dore musu gindi su rika abubuwan da suka ga dama, shi yasa yake da confidence din da zai fito irin wayannan maganganun. Amma ni ba laifin sa na gani ba, laifin ire-iren su makar ne. Inda sun kwaban musu kan irin wannan abin ba za su fito su rika irin wannan abubuwan ba, har da confidence. Ba a ce Alinu ne yau zai fito yi magana akan addini yana kawo dalilai. Lamarin addini a Najeriya ya zama abin da ya zama, wallahi lamarin addini ya lalace a Najeriya. So saboda haka idan ababi ne na abin da ya shafi kuma ibada, shine malamai sukan ce a iya yin maka uzuri saboda akwai abubuwan da mutane sun jahilce su da yawa, kamar nisabin zakka, kamar matsalan kabiliya da ba'adiyya, kamar matsalan aikin hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa mu yi ma wani uzuri a sadda ya shafa turare, alhali dama annabi ya fahimci bai sani bane, kuma ya masa uzuri. Ka je ka duba duk cikin fata wannan malamai sun kawo wannan na kawo muku ne summarizing ne, duk karashin jawabin ku je ku bi littafin a hankali, za ku ga wannan jawabin mutum ya yin karatu. Saboda haka su makari su suka bude wannan kofan, kuma a wannan babi zamu iya cewa Alinu ba muhallinka bane, kuma ba fagenka bane ka fito ka rika kokarin kare kanka akan abin da wallahi girmansa a wajen Allah ya wuce da kake tunani. Girmansa ya wuce a ce Allah ma yana da da, domin Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu. Allah ya ce wa takhiru al-jibalu hadda anda aulir rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Abinda ka faɗa yafi wannan girma, domin ko wannan tamkar an ɗauki girman abinda Allah subhanahu wata'ala da dukkanin abinda ake nema a wajen Allah a ɗauka a ba mu wani abin halitta, kuma kaga ba daidai bane. To a wannan babi sai mu ce ba muhallinsa bane da zai fito ya ce ya kare kansa, shi ba da wannan manufar yayi ba manufar cewa annabi shi ke girman Allah ya ɗaukawa ba annabi ba. Ai shine abin da muke so jama'a su gane, a nema shi annabi a sadda yake raye kana iya zuwa ka ce ya roƙa maka Allah, ya roƙa maka, ya biya maka wasu bukatun ta wadda zai iya a matsayinsa na ɗan adam yayi. Ana yin wato ainihin neman ruwan sama ma dawa da annabi sallallahu alaihi wasallama a sadda lokacin da yake raye. Wannan da matsala ce ta abin da ya shafi tawassuli, wanda mutum ya koma cikin littafai zai je ga wannan jawabi na abin da ya shafi babin tawassuli. To a wannan babin kaga ta ya za a zo a ce annabi bayan ya bar duniya sai ya ce ya bar mana littafinsa da sunnarsa, kuma duk abin da zamu roƙa mu roƙa wajen Allah. Allah subhanahu wataala ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan annabi ne fa Allah ke gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan bayina sun tambaye ka game da ni ka ce musu ina kusa, ina amsa addu'an duk wanda ya addu'a. Kaga ba ai magana cewa a wannan babin ma ba ai magana cewa kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam magana ba, a'a kai aka ce kai addu'an Allah zai karba.
to da wannan babin in muka ce za mu faɗaɗa shi na da girma, amma alunu wannan gaskiya kayi shishigi a babin nan. Kaga harkan industry naku da harkan film ba zan iya zuwa yanzu a matsayina na almajiri yanzu in ce zan muku katsalandan ba. Ba harkan kuwa addini gaskiya ta fi karfin kai ka shiga ka ce za ka yi fatawa ko kuma ka ce za ka yi gyara a kanta ko kuma ka zo ka ce ga abin da kake nufi, saboda ka samu wasu malamai lalatattu irin su makari sun zo sun daure maka gindi ka ci gaba da abin da kake. Tsakani ga Allah wannan bai dace ba. Wannan shine sakon uzuri a babin tauhidi. In dai kana cikin masu ilimi ba za ka kawo uzuri ba wai da sunan cewa baka sani ba. Babu uzuri akan wannan. A babin ibada ne ake samun uzuri. Wannan shine sakon a takaice a kula. Harkan ilimi ban san inda aka rena harkan ilimi kaman ilimin addini ba. Kowa zaka same shi a harkar shi ta ilimin sa na duniya. Injiniya baya shiga aikin mai kwamfuta baya shiga aikin mai wayewa. Kowa da irin matakin da yake kai, amma sai ga a harkan addini kowa wai ka baka ga yana ta cewa a harkan addini, da wanda yake jahili, da wanda ya sani, da wanda bai sani ba, da wanda ko fatiha ba zai iya karanta maka ba, wai shi ma yana da ta cewa kan cewa shi ya kamata a yi kaza a addini. Ilimi ba ya lalace ba, saboda kowa ya ga abin arha yana ganin cewa kowa yana ganin wannan zama a nan din ka dauka ka fassara kowa ma zai iya. Wallahi wannan ba karaman hatsari bane mutum ya magana akan abin da bai da ilimi a kai. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bi ilmin inna sam'a wal basara wal fu'ad. Allah ya ce kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mi'ali na cewa wa yas'al al ulama, ya rika tambayan malamai. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Wannan duk magana ce ta mi'ali kusa cikin littafin nan. Wala ka wannan shine Allah ta'ala mana tawfiki. Allah sa sakon da isa zuwa gare ka. Gaskiya ka tuba wannan abin ba daidai bane. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.